agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Ya Allah wahidun kasantaccin kaunu, kai kaunin da kanta kai yo Yasinu, mai inkarin hakan ga ya zan majnunu, kai fir'aunu kana kai karunu, kai Muhammadu dan Aminatu mannanu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Sallu ala annabin da yazo al'arshi, wanda kasa har sama'u kowa ya bi shi, shi ko salatin shi har da alai sahaban shi, masu gudun takwabi bale su karma shi, sun daure sun fake ga sarki Salmanu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Kayan nauyi za su ci da tsaini shi, in ba ku gane ba kun ji jikokin nashi, waliyai zaɓin ilahu na rabbul arshi, in yayi baiwar shi ba mu shakka mun bi shi, shi yayi zobe ga annabin Sulaimanu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Tijjani mai gida ina wani ba kai ba, yaya zan zo gurin ka ban duka ma ba, Abdulkadir da kai yana so mu harba, duk kun boye gare ni ban gano ba, kun ga akan sun ko yanzu na zan majnunu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Barhama in ya su kaulahi shi ne tsaba, kowa shuka shi za ya gane akwai riba, sun kada kaunar ka sun riga sun min oba, na kuma narke cikin ka ba zan taso ba, yadda ka haska ni kaulahi kai min auno. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Maulana rabbana shi kara biya shi ka, Shehu Muhammadu boye tuntuni na bika, roko na rabbana shi ɗaukaka sunanka, kullum ka zo shi kara karɓa bukatunka, don girman annabin da ya fi Sulaimanu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Maulana mai magacci wanda yake bamu, sani na Inyasi kunji wanda ka kaunar mu, mun shiga tuka mutum da ka zama jirgin mu, ga kai mu a can kaulaha mu iski masoyin mu, kaulaha dun mai zuwanta ya wuce shaidanu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Muhammadu khairul anami kunji fadar rabba, shine khairul bariya banji iri ne ba, Allah shi yayi shi kana bai mishi tamka ba, kai da ka gan shi zaka gane akwai haiba, shine mai Abubakar Umar Ali Usmanu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Annabi Allah da kanshi shi yayi ma auno, shine ya karfafe ka tun farkon kaunu, shi yayi baiwa gare ka kan zama Salmanu, sannan kamin zuwanka yayi Sulaimanu, ka wuce Dawuda Isa har Ibrahimu. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Tilka rusulu guji ta ayar Qur'ani, fadanna ba'duhum ala ba'din honi, sai ku fasa za ku gane wane ne sani, duk mai son rabbu dan Amina yake nuni, in Allah ya gane shi sai yayi mai auni. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Duk mai mota ta kan shi dole ya sai lamba, mu kuma lamban mu sun Muhammadu yayi oba, cikin zuciya ne rike ka ba da farata ba, don na san fartuna ba za su iyawa ba, don kaunar Mustapha mu ta wuce addino. Annabi Yasin agaje ni kaman auno, kai ne hayyul qayyum kai ne mannano. Ya alhayyul qayyum annabi mannanu, mai sunayen ilahu kakan Usmanu, annabi ji ka gano sarki gunjinnu,
abban fati rasulu jaddul husnainu na rike kaunar ka agaje ni kaman auno annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu ranka ta kaf duniyar gaba mu da tamkarka shi yasa ni fake ina maka baituka annabi al-mustafa mu dahe labbaika an saka duk rahama a tafin hannunka yadda ka shafa ni tun da sunanka aminu annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu wanda yake son ka dole sai yayi albarka wanda yake kin ka babu shi ba albarka ya zama cilas gare ni in yi ta tallarka yadda ka dafa ni in ta yi ma bai tukka kai da kake basuwa habibi mannanu annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu hanyar jirgi kushe da wame mai mota don jirgi bai shiga cabo bai bin kwalta annabi yau duniyar ga ka zamto tuta duk mai hada gatari ya bada rikon bota annabi wajja da kai ya insu bale jinnu annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu ga babban mai gidan da komai ya bamu shi dai ke karba korafi da bukatunmu tun da na zo gunka yanzu komai na samu na rusu na gunka tun da sunanka imamu ka ban sirrin son ka mai gida na yasinu annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu ya mai kyawun sifa da kyawun halayya annabi kai ne kadai da ka wuce kulliya ga ka a zahir kana da siffar insiya amma baɗil adai kira ka da gaibiya shi yasa rabbu ya kira ka da yasinu annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu mai haske wanda bai kama da na tauraro ka wuce baki bale a zana kan biro an yi tawassal da kai ne aka yi wa miro yayi hijabi gare ni shi ke min ero shi ka hana min na ganka gani cikin kwano annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu nan zani tsaya ka lullube ni da yardarka in rasa aikin da zan yi in yi ta baituka yadda ka shafa ni sai ka sami ni kaunarka sai ka yi min sallama na ce maka labbaika don girman rabbana da ya kashi karunu annabi yasin agaje ni kaman auno kai ne hayyul qayyum kai ne mannanu barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona sai na sanya wahidin mai kowa yayi ruwa a yanzu babu kishirwa shi yayi shehu wanda bai da dagawa barhama ne farin cikin manzona barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona tsira har salatu kagun hadi ba adadi bale asa su ga kundi kuma sun zarci shimfiɗa ko windi ali sahaba sun rike manzona annabi barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona ahalil baiti yan gidan manzona ku na kira cikin gida har gona shehu tijani shugaban lamarina albagada zai ka shige kalbina annabi barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona sai usman dan fodiyo mai girma sai na bi ka in kana ban dama shehu na wanki shehu baban umma malam boye ya rike manzona annabi barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona zan fada cikin ruwa na nuta gulbin shehu shi ya ne manufata mai wanka cikin su in zama shata baitocin muhammadu maulana annabi barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona
haske haska duniya in yasi, wanke zuciya kasa ikhlasi, jirgin sama ba a ce maka taksi, za mu shige ka har gurin manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Yau makiyin ka bambari ne kwana, dole ya bar gari ya koma gona. Kwashi ina kana ka bani gari na, don na zo da tamburan maulana annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. In kuma ka tsaya ka kwana husuma, don na gane baka sun mai girma. Tun da bakin ciki da shi ka fama, ni kuma za ni sha kiɗan manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Barhama yau Sanusi ne ke hidima, na gaishe ka don ka nai mu na fama. Ya zama dole baituka in yi ma, don kai ne farin cikin manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Haske maganin duhu maulana, baitocinka na hana min kwana. Ni na so ka tun ina karamina, ka yarda ka so ni kaji mai manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, ya Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha gabas ba kowa, Allah la ilaha nan ba kowa, Allah la ilaha kudu ba kowa, Allah la ilaha nan ba kowa, Allah la ilaha saman ba kowa, Allah la ilaha kasa ba kowa. Kowa ya mace yana agushewa, shi kuma shehu ya shige manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Kai ne wanda duniya ke kallo, babun kasa ba a ce maka yalo, mai sajin kwarai da kyawun kallo, siffofinka sun shige manzo na Barhama. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Ni fa da shehu dai nike yin kuri, shi yasso ni ya jika min bauri, na kuma shashi na wuce mai sharri, ya sadar da ni zuwa manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Waƙar shehu in bari kam naki, shi yabba ni yar zuma mai zaki. Shak Barhama ba a cinka da yaƙi, ko warki ka baya sun manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Ba ni bidar wuya ina sun sauki, ga wasu can suna faɗa masu ki, ba su ganin rasuluku a mafarki, yadda da ni mu je zuwa maulana annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Shehu ka ɗauraye ni kai min wanka, inna da baba sun riga sun baka, sun ji cikin dare ina musu kuka, na yi bakin cikin rashin maulana annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Baba da inna godiya ba wai ba, kun ba san ba don kuna kina ba, don kun san ba za ni rayu da ku ba, a kwana a tashi lahira zan kwana annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Shehu ya kai ni can gurin manzona, shi ko ya ce Sanusi mai wake na, zani cika da dukkan alkawalina, da niyya da kai ya duk muna sun juna annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Ni na gode shehu mai diwani, na kuma gaida shehu malam sani, shi a cikin mu bai barin rudani,
ya so shehu ya rike manzo na annabi. Barhama ya farin wata sha kallo, yau kai ne farin cikin manzona. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Farko Allahumma wanda yake bayarwa shi dai ne likita, wanda yake warkewa kamin yayi cutukan duk da suke cutarwa, sai yayo magunan nan da suke warkewa. Ni ban shan magani kun gani ban warke ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Cutar sun annabi ba ta zamo illa ba, don ni ta kan mini ba ta hannun wali ba. Soyayyar annabi ban cika nai oba ba, karo mini rabbi ilahi rabba, don girman barhama kaulaha in yasba ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Sallu ala annabi wanda kace tun raina, alai da sahabihi babu guda rauna na. Soyayyar ta kuce yanzu take kuna na, ta shiga raina na ce ta gami duk ruhi na. Alhamdulillah ala jalla ilahi rabba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Jagoran gaskiya Shek Ahmad Tijjani, Abdul Qadir Nasa dan Umma ko Jelani, yoyo barhama gane ka dan kamani. Ya shehu na kaulaha Alhaji mai diwani, cutar son annabi barhama ban warke ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Dan kodiyo gaisuwa gunka na kawo sako, na zo daga wanki ne shehu kace min miko. Ya shehu Muhammadu koyi mai maroko, in ba don kai ba yau dole a ce min babu. Waƙoƙin annabi kun gani ban farawa. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Karya da wuri ta kai ba ta biya sam kowa rasa barhama za ku gane yayi jangwam. Ni kuma kaunar shi yau na shiga sundun gun shehi barhama nan na tsaya dindindin, na saki kowa a yau na rike in yasbawa. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Kowa roko ya kai wadda take damu ne, al'amuran duniyar da sun ka shige ruhi ne. Ni kuma Allahumma kai ka sani komi ne, roko na barhama sa na shige kalbi ne, har ya ji sona ya kai na masu ba mu gaisa ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Tun tashin barhama bai taɓa yin aibi ba, tun halin kurciya bai taɓa yin sharri ba. Ya bi uba sauƙafa bai kibiyar momi ba, ɗan kirki barhama Shek Ibrahim baba, ɗan haihin kaulaha ɗan asali ne babba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Kaulasin na sani baya kamar min jayi, matan aure hakan ba su kamar gaurayi, su mafarauta fakan ba su ganin kifaye, sai dai zo mun dawa kwanci akan filaye. Soyayyar gaskiya ba ta zamo aibi ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Ya likitan duniya baba kaɗan auna ni, ciyon I love you kun gani ya kama ni. Ni je ka hospital sun gani sun auna ni, har sun ban magani sun yi tunanin rauni, sai ni ce ba ni sha likita bai gane ba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Shi shehu na kaulaha bai da hali munana, baiwar Allahu ce kadda ka ce ilimi na, ko ilimin ma ka ce barhama Qur'ani na, don shi kai ne shike tun a azal gausi na, tun yaran tashi manya suka ce mai baba. Ya likitan duniya barhama ban warke ba, kai da kake basuwa gane ka ban yaba ba. Na ɗauko kumbara in
shi mai bayarwa duk wani motsin alam annabi ke dubawa annabi na sunkuya gunka nake dukawa kofar baiwa nake inda ake mikowa miko mini na masu ban samu ba ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba Allah Allahumma rabbi alhamdulillah ka ba mu na kaulaha alhaji dan Abdullah tauraron duniya wanda ka share kwalla barhama na kaulaha ka zama hasken kalla guntu dan yan mini ka gani ban haska ba ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba shi zaki mun sani ba ya kamar shanaye kura a cikin dawa ba ta kamar beraye duk makiyin barhama ya bata koshi waye mi yasa ba ka son barhama kai dan waye dawo ka bi barhama tun baka zambula ba ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba shi shehu na kaulaha kadda ka ce Allah na ba kuma manzo bane barhama shi gausi na mai zagin barhama ka dasa babbar banna in baka gane ba ko zo na dawo zauna soyayya mun sani ba ta zamo shirka ba ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba su kayan saisuwa inda ake saidawa in ka samu su can dole kake godewa na sau son annabi inda ake saidawa can a gurin barhama ni sayu manzo nawa dilan son annabi barhama babban bawa ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba ni yau bai tukan barhama sai min keke ba fadin annabi ko ka kiran dan wanke duk daudar duniya barhama ya wawwanke sani na in yas magarci zo ka cire min sanke hijabi ya hana in gashi ba mu gaisa ba ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba ya likitan duniya barhama ban warke ba kai da kake basuwa gani ka ban yaba ba barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzona barhama ya farin wata sha kallo yau kai ne farin cikin manzo